بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من يو الله تعالى قوديا ديبام يكون دعوة كراتو بايان أن يهوتو يوزا متاشي يومنا أسبر شاترة غوطن شوال شكرة تدبو لا يدد لديهوتو دا أربعين بايان هجرة وانديكي ديدي دا أشرين دبيو غوطن شدا shekara ta 2019 miladiya in ba manta ba mun tsaya ne a darasi na 28 yau zamu tashi darasi na 29 har yanzu muna karatu ne a cikin abin da ya shafi arkanul iman wanda malam yake bayani game da rukuni na biyar cikin arkanul iman shine al imanu bil yawmil akhir imani da ranar lahira mun tsaya a baiti na 204 fadin malam Allah ya masa rahama yace wan naru wal jannatu haqqun wa huma mawjudatani la fana'a lahumma malai yana magana game da abin da ya shafi aljanna da kuma wuta menene aqidar musulmi dangane da aljanna da wuta shine malai yace wan naru wal jannatu haqqun da wuta da aljanna gaskiya ne wa huma su kuma biyin nan mawjudatani suna nan Allah ya riga ya halice su la fana'a lahumma kuma duk wanda ya shiga daya daga cikin su to ba zai fita ba har abada malai yana magana game da abin da ya shafi imani da ranar lahira daga cikin abin da ya shafi imani da ranar lahira shine musulmi ya yi imani da cewa akwai wuta akwai aljanna kuma Allah ta'ala ya riga ya halice su Allah ya riga ya samar da su tuntuntuni kamar yadda bayani zai zo malai yake cewa dangane da imani da wuta da aljanna akwai al'amura guda hudu karkashin su abu na ko al'amura guda uku abu na farko shine al-awwal kaunuhuma haqqan la raiba fihima dukan musulmi zai imani cewa akwai wuta akwai aljanna wannan abu ne wanda yake tabbas babu kokonto dangane da su saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu labarin wuta ya bamu labarin aljanna a cikin alqur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu labarin wuta da aljanna a cikin hadisansa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara Allah ta'ala yace ya ku masu imani ku kare kawunan ku da iyalanku daga wuta wacce take wa quduha abinda za a hura wannan wuta da shi a rura ta sune an-nas wal hijara mutane da kuma duwar watsu alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun kaga wannan aya tana bayani game da cewa akwai wuta akwai aljanna kaga wannan aya ta fada wa masu imani ta ja hankalin su wajen tsare kawunan su daga wuta wanda aka yi bayanin cewa abinda za a rura ta da su sune mutane da duwar watsu Allah tabaraka wataala yace wattaqun nar allati uiddat lil kafirina ku kiyaye wuta wacce aka tanaje ta ga kafirai wa atiu Allah war rasul la'allakum turhamuna kaga Allah ya yi bayanin cewa akwai wuta an tanaje ta saboda haka wuta da aljanna wato tabbatattu ne kamar yadda Allah ta'ala ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum sai yace wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina wasari'u ku yi gaggawa ila maghfiratin min rabbikum zuwa ga neman wato aikata abin da za ku samu gafara daga ubangijinku wa janna da kuma aikata abin da zai zamo sanadiyar shiga aljanna gare ku aljanna nan da arduha as-samawati wal ard ma'ana yalwata fadinta ya yalwaci sammai da kasai sai ce uiddat lil muttaqina anta najeta ga masu takawa uiddat lil muttaqina haka Allah ta'ala ya bayyana a cikin alqur'ani ayoyi da dama sun yi bayani game da wuta da aljanna sannan aya zuwa cikin hadisin bukhari da muslim daga ubada ibn samit Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace man shahida alla ilaha illa Allah wanda ya shaida babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah shi daya la wahdahu la sharika la wanda yake makadaici ba shi da abokin tarayya wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kuma annabi muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne wa anna isa abdullahi wa rasuluhu kuma annabi isa bawan Allah ne ko manzon Allah ne wa kalimatuhu alqaha ila maryam kalma ne na Allah da ya jefa ta gana na maryam wa ruhun minhu kuma ruhi ne daga cikin ruhi da Allah ya halitta wal jannatu haqqun yayi imani aljanna gaskiya ce wan naru haqqun yayi imani wuta gaskiya ce adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min al amal
Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amal, a bisa abin da ya kasance gwargwado na aiki, ma'ana duk abin da ya zo da shi na aiki inda ya yi waɗannan imani da aka bayyana, Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna. A wata riwaya ya ce min abwabil jannati thamaniya ayyuha sha'a, Allah zai shigar da shi aljanna ta ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna guda takwas wadda iga dama zai shiga daga cikinta. Kaga anan an bayyana imani da kadaituwar Allah wahdahu la sharika la, imani da manzancin ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imani da cewa annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalma ne na Allah da Allah ya ce kun fakana, ya umarci kasancewarsa kuma ya kasance da ikon Allah, ruhi ne daga cikin ruhin da Allah ya halitta. To duk wanda ya yi imani da wannan sai ce kuma ya yi imani da cewa aljanna gaskiya ce akwai ta, wuta gaskiya ce akwai ta. In ya yi waɗannan imani Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna ta ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna guda takwas wadda iso. To wannan yana nuna cewa lalle imani da kasantuwar aljanna da wuta wajibi ne dukkan musulmi ya yi imani da wannan. Abu na biyu shi ne mutum ya yi imani cewa wuta da aljanna da aka bayyana suna nan, Allah ya riga ya halicce su, ba wai sai an tashi kiyama bane za a halicce su, a'a suna nan Allah ya riga ya halicce. Yasa muka karanta a wancan aya ta baya ta Ali Imran aka ce uiddat lil muttaqina, an riga an tanaje ta, tana nan an yi tanadinta ita aljanna lil muttaqina, ga masu taqawa. A wata aya uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, an tanaje ta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Haka kuma Allah ta'ala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'maluna, yace fala ta'lamu nafsun, babu wani rai da ya sani ya san abinda ma ukhfiya lahum, abinda aka boye aka tanada aka aje gare su, min qurrati ayunin, na abinda yake faranta idanu, abinda za a ji dadi in an gani. Sai yace jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abinda suka kasance suna aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mi'raji, Allah yayi mi'raji da shi bayan Isra'i, Allah yayi mi'raji da shi. Allah ya gafarta mallam wannan na kusa da kai, assalamu alaikum. Ka san Isra'i da mi'raji ko me Isra'i? Ha na'am, tafiyar da aka yi dawa, to a yi ne wani hantsi aka yi tafiya da shi, da hantsi ne ko da maraice? Ok, da hantsi ne, da maraice al-isra, tafiya cikin dare shi ne ma'anar isra, shi ne ma'anar isra. To miraj fa subhanallazi asra bi abdihi, sai ce mi laylan, ka manta ayar nan kenan, min al-masjid al-haram ila المسجد الاقصى الذي باركنا حوله, ka qur'ani ma qarrice laili dare. To me miraji fa shi kuma? To ga malamin da yake kusa da kai zai karasa. Bismillah malam, zuwa sama. Allah ta'ala yasa aka tafi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan baitul maqdis har zuwa saman bakwai, yaje ya gana da Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala sai ya gaya mana a cikin alqur'ani dangane da wannan a cikin jerin ayoyin da ya bayani, yace inda sidratul muntaha, sai yace indaha jannatul ma'wa, manzon Allah ya je har wajen sidratul muntaha, a magariyar tikewa ƙarshen inda za a je kenan. Sai aka ce indaha, a nan jannatul ma'wa take, ashe tana nan ko tunda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a wancan zamani Allah ya kai shi ya je can sidratul muntaha, ko haka yi bayanin cewa sidratul muntaha a wajen jannatul ma'wa take, ashe tana nan, da babu ita aida ba za a ambace ta ba, tunda ai manzon Allah ya riga ya je sama, ko ba haka ba? Kenan ashe akwai me? Akwai wuta, akwai aljanna, suna nan. Allah ta'ala ya riga ya yi me? Ya halicce su, ba wai sai bayan an tashi kiyama za a samar da su ba. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya yi bayani dangane da Isra'i da Mi'raji, a cikin dogon hadisi ya yi bayani game da wuta da aljanna. Ya zo a cikin Bukhari bab ma ja'a fi sifati aljanna, sai ya ce wa annaha makhluqa, Imam al-Bukhari ya yi mai babi
taken babin shine yace bab babin da yake bayanin ma jaa fi sifatil janna ma'ana abin da yazo a cikin hadisi na bayanin sifofin aljanna sai yace wa annaha makhluqa kuma aljanna tana nan an rigaya an halicce ta yaka hadisin abdullahi dan umar Allah ya kara musu yadda kala yace kala rasulullah sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace idza mata ahadukum fa innahu ya'ridu alaihi ko yu'radu alaihi maq'adahu bil ghadati wal ashiyyi idan dayanku Allah ya karbi rayuwarsa aka sashi a cikin kabari za a rika bujiro masa da mazaunin sa yace bil ghadati wal ashiyyi safiya da marece safiya da marece fa in kana min ahli al janna fa min ahli al janna idan dan al janna ne to Allah ta'ala zai sa a rika nuna masa gidansa na al janna safiya da marece wa in kana min ahli nar fa min ahli nar idan dan wuta ne haka nan dai zai rika ganin masaukin sa ko mazaunin sa na wuta safiya da marece a cikin hadisin imran dan husain Allah ya kara masa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ta ittala'tu fil janna na leka gidan al janna na gano fara'aitu akthara ahliha alfuqara naga mafiya yawan yan gidan aljanna talakawa ne fakirai wa tala'tu fi an-nar na leka gidan wuta fara'aitu akthara ahliha an-nisa naga mafi yawan mazauna gidan wuta sune mata sune wa mata wannan ma hadisin imam al-bukhari da muslim suka rawaito shi a cikin hadisin abi huraira Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace qala Allahu ta'ala Allah madaukaki yace a'adattu li'ibadi as-salihin nayi tanadi ga bayina salihai managarta ma la aynun ra'at abinda wani idanu bai taba gani ba wala udhunun sami'at abinda wani kunne bai taba ji ba wala khatara ala qalbi bashar wanda zuciyar wani bashar dan adam bai taba tunano shi ba sai yace fakkaru in shaytum abu rayri ce karanta in kun so kuna Allah ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya'maluna shi ma hadisin imam al-bukhari da muslim suka rawaito akwai hadisin abu sa'id al-khudri Allah ya kara masa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abridu bis salati idan lokacin tsananin zafi yayi ku rika sanye ya sallah dan me sai yace fa inna shiddatal harri min fihi jahannam tsananin zafi yana kasancewa ne daga mai hucin wutar jahannama to in babu ita zai faɗa haka ashe akwai ta ko ba haka ba akwai wuta akwai aljanna saboda haka yana daga cikin imani da musulmi suke cewa Allah ya halicci ya riga ya halicci aljanna kuma ya riga ya halicci wuta suna nan Allah ta'ala ya tanaje su ga bayinsa wanda suka yi imani suka aike na kwarai Allah ya ba su aljanna in kuma suka saba Allah suka yi shirka da sabon Allah su kuma Allah ta'ala ya ce ya tanda musu gidan wuta sannan abu na uku za a yi imani da cewa Allah ya faɗa cikin alkur'ani cewa dukan wanda ya shiga waɗannan gidaje guda biyu zai dawwama a cikin su ba shi ba fita ba shi ba fita kuma gidan aljanna da wuta la tafnayani abadan ba sa karewa haka Allah ya faɗi ma'ana wanzazzu ne da izinin Allah da yardar Allah kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin alkur'ani shine fadin malai ce maujudatani la fana'a lahuma suna nan kuma ba sa karewa Allah ta'ala ya faɗi wannan a cikin alkur'ani da yake bayanin masu wa'inda suke an aljanna da ƴan wuta sai ce khalidina fiha abadan ma damat samawati wal ard ko illa ma sha Allah ya ce za su dawwama a cikin su har abada ƴan aljanna yace inna hadha la rizquna sai ce malahu min nafad wannan arzikin mu ne inji Allah wanda muka bayan aljanna kuma baya karewa malahu min nafat za su dawoma cikin wannan ni'ima ta gidan aljanna haka Allah ya faɗa a wata aya yayi nuni zuwa ga mai cewa ƴan aljanna ko ƴan wuta za su mana zaman su baya karewa a cikin ta cikin fadin Allah ta'ala ga ƴan wuta kenan yace da ƴan aljanna yace la yadhquna fiha almauta illa almautata alula ba mutuwa ga wanda ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan gidaje sai mutuwar da ta riga ta gabata daga wannan mutuwa ta kare in an tashi bayi ranar alkiyama shikenan babu wata mutuwa domin a ranar alkiyama ma za a yanka mutuwar baki daya ita kanta za ta kare to in ta kare babu ita kuma kaga shikenan ba wanda zai kasance ya dandane wannan mutuwa din haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa yace ata'an ghaira majzuz ay ghaira maqtu' rabo ne ga ƴan aljanna Allah zai ba su babu yankewa babu karewa haka Allah ta'ala ya faɗa
kuma Allah yake cewa ma hum minha bimukhrajina, ba futa in an shiga, ba futa in an shiga ɗaya daga cikin waɗannan gidaje. Ma'ana da siga daban-daban-daban, Allah ta'ala ya nuni zuwa ga mai dawwama da rashin yankewa na wanda ya shiga ɗaya daga cikin wannan gidaje. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul azab, yace inna Allah la'anal kafirina, yace wa'adda lahum sa'iran, sai yace khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira, za su dawwama ƴan wuta kenan a gidan wuta har abada. Yace la ba sa samun wanda yake la yajiduna fi abin nan waliyan wala nasira, ba su da wani mataimaki in sun shiga wuta ko wani majibanci da zai taimaka musu. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Shi yasa ma wata aya ta aljin yace wa man ya'si Allah wa rasuluhu fa inna lahu nara jahannama, sai yace khalidina fiha abadan, wanda ya saba wa Allah da manzon Allah to zai shiga wutar jahannama khalidina fiha abadan, zai dawwama a gidan ainihin wuta. Haka Allah ta'ala yace walahum azabun, sai yace muqim, suna da azaba madawwamiya wacce ba ta karewa. Yace wa ma hum bi kharijina minan nar, in ayin wuta sun shiga ba su ba fita daga cikin gidan wuta har abadan abada. Haka Allah ta'ala ya fada innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna, sai yace la yufattaru anhum wa hum fihi mublisuna, babu sassauci, ma'ana ba sassautawa, ba ragewa, babu wato in an shiga wuta ƴan wuta ba kiftawa na kiftawar ido wajen hutu daga azabar da za su shiga wannan ta wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga wuta. Shi yasa ma ƴan wuta za su roki ainihin su nemi alfarma cewa wato wanda yake kulawa da gidan wuta ya roƙa musu Allah amma kashe su. Wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya kai maliku wanda yake tsaron wuta kenan ta jahannama, ka roƙi ubangijinka ya kashe mu ya tafiyar da mu shikenan, amma ma huta da wannan ai halin da muke. Sai Allah ya ba su amsa ya ce innakum makisuna, ina ai nan haka za ku zauna har abada, ba yankewa, ba mutuwa, suna so ma su mutu. Liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisuna, ai babu dainawa, ba yankewa daga azabar wuta. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Saboda haka waɗannan ayoyin Qur'ani sun nuna mana cewa ƴan wuta ita kanta wuta ba ta ƙarewa, azabar ƴan wuta ba ta tiƙewa, ba ta yankewa, dawwama ne a cikinta har abada, ba fita daga cikinta, ba sassauci daga azabarta. Allah ta'ala ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ta'ala ce kullama nadhija juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, suna narkewa ƴan wuta saboda musibar azabarta, amma ana kuma ƙera musu sabon jiki. Allah ta'ala zai kuma umarni su dawo kamar yadda suke, wuta ta yi musu azaba su ƙone su, kuma haka za a yi ta yi har abada. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa, Allah ya masa rahama, a cikin abin nan kitabu tafsir, fa Allah ta'ala wa anzirhum yawm al-hasrati iz qudiya al-amru, da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari, yace yu'ta bil mauti, ranar al-kiyama za a zo da mutuwa, ka hayati kabshin amla, kamar wato wani wato abin nan rago, wanda yake abin nan rago wato kosasshe za a taho da shi a gaban mutane ranar al-kiyama. Fa yunadi munadin, mai kira sai ya kira yace ya ahlal jannati, ya ku ƴan aljanna, fa yashra ibuna wa yanzuruna, sai su kawo wato su leko suna kallon wannan kira da aka yi. In an yi kira a ce ya ahlal janna, suna ji baki ɗayan aljanna, sai su juyo su leko su ga me ake cewa, me za a ce da su. Wa yanzuruna fa yaqulu hal ta'rifuna hadha, a nuna musu a ce kun gane wannan wane ne. Fa yaquluna na'am hadha al-maut, suka ce wannan ita ce mutuwa. Wa kulluhum qad ra'ahu, kowa ya leko ya ga mutuwa. Thumma yunadi, sai mai kira ya kira ya ahlan nari, fa yashra'ibuna wa yanzurun, sai su leko su hango su ga me ake cewa. Fa yaqulu hal ta'rifuna hadha, a nuna a ce kun gane wane ne wannan. Fa yaquluna na'am hadha al-maut, wannan mutuwa kenan. Wa kulluhum qad ra'ahu, duk ƴan wuta sai sun leko sun ga wannan mutuwa. Fa yuzbahu, sai a yanka mutuwa a wannan waje, ta zamo babu ita. Thumma yaqulu, sai mai kira din yayi kira yace ya ahlal jannati khuludun fala maut, ya aljanna daga yanzu dawwama ce, ba mutuwa har abada. Wa ya ahlan nari khuludun fala maut, kuma ƴan wuta dawwama ce, ba mutuwa har abada. Thumma qara'a, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, wa andirhum yawm al-hasrati iz qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun, wato
ranar alkiyama za a yanka ita kanta mutuwa din shikenan magana ta kare yan aljanna dawama ce har abada haka nan yan wuta dawama ce har abada babu karewa wato mutane wanda suke ba su imani ba a duniya suna cikin gafala suna ganin ai ba za a tashi kiyama ba to gashi an tashi kiyama har ma an yi hukunci yan aljanna ga su aljanna yan wuta ga su a wuta kuma mutuwar da ake tsoranta ga ta nan ita ma an gama da ita shikenan magana ta kare aka ce a gargadi mutane wa andirhum yawmal hasrati ranan nadama ranan tashin hankali id qudiya al amr an gama al amri an yanki kowa ya dawama ya je gidan da zai je a gaya wa mutane wannan labarin mutane suke cikin gafala sun kin imani a ce to ga wannan rana ake muku gargadi ranar da za a kira mai kira yayi kira yace in aljanna khuludun fala maut yan wuta ma khuludun fala maut ma'ana mutuwa ta kare kenan imani da aljanna abuwa ne guda uku ko na farko cewa aljanna gaskiya ce wal jannatu haqqun wan naru haqq kai imani da wannan nabi fa shine suna nan Allah ya riga ya samar da su na uku yin imani da cewa ba karewa duk wanda ya shiga aljanna ko wuta zai dawama a waɗannan gidaje Allah ta'ala ka sanya mu gidan yan gidan aljanna ka tsare mu daga azabar wuta malaki ta wa haudu khairil khalqi haqqun wa bihi yashrabu fil ukhra jami'u hizbihi yace wal haudu wa haudu khairil khalqi al haud shine tabkin mafi bicin halittun Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqun shi ma gaskiya ne ma'ana daga cikin imani da abin da zai kasance ranar alkiyama imani da tabkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa gaskiya ne Allah ta'ala zai bashi wannan tabki din wa bihi yashrabu fil ukhra jami'u hizbihi wannan tabki kuma a ranar alkiyama baki dayan al'ummar mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za su sha daga wannan tabki shine imani da haudi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tabkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine dai al-kautsar da Allah ya ba mu labari inna a'tainaka al-kautsar Allah yake ga yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mun baka tabkin al-kautsara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar Allah ya ba mu labari cewa ya bada wannan tabki ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama to imani da wannan tabki din wato yana cikin imani da ranar tashin al-kiyama ya zo a cikin imam abin littafin imam al-bukhari daga abi al-bish daga abi bishrin daga abu sa'id sa daga abi sa'id ibnu jubayr daga ibnu abbas Allah ya kara musu yadda yana cewa dangane da al-kautsar din nan yace huwa al-khairu alladhi ataahu Allah iya shine al-hairin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala abu bishrin qultu li sa'id ibn jubayr yace na tambaye sa'id ibn jubayr fa inna an-nasa yaz'umuna annahu nahrun fil janna yace naji mutane suna cewa al-kautsar din nan wani tabki ne a gidan aljanna fa qala abu sa'id an-nahru alladhi fil jannati min al-khair alladhi ataahu Allah iyyahi wannan tabkin ayyana cikin al-khairin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayanin wannan tabki na al-kautsara ya zo da bayanin sufufin sa a cikin hadisai mutawatirai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin wannan tabki kama hadisin Anas dan Malik da hadisin Abdullah dan Umar da Harisa ibn Wahab da Jundub ibn Abdullah al-Bajali da Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi da Aisha Allah ya kara musu yadda da Ukbata ibn Amir da Abdullah dan Mas'ud da Abu Hurairah da Abdullah dan Amr dan As da Abdullah dan Abbas da Asma bint Abi Bakar da Thawbana da Abu Zar da Ummu Salamata da Jabir dan Abdullah dan Samura da Zay ibn Arqam da Samura dan Jundub da Huzaifa da kuma Abu Barzah al-Aslami da Mustawrid ibn Shaddad da Abu Sa'id al-Khudri waɗannan sahabbai da Abdullah dan Zaid da Usama dan Zaid dukkanin waɗannan sun rawaito hadisai dangane da tabkin al-Kautsara tabbatacce ne a cikin hadisai mutawatiri hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda wanda Imam Bukhari ya rawaito yana cewa lamma urija bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama kala manzon Allah yace ataitu ala nahrin naje na ga wani tabki hafatahu kibabul lu'lu ma'ana a gefen sa tabkin ma'ana wato gabar tabkin akwai wato wasu kibab wasu wato lemomi ko wasu tantuna na lu'lu'i almujawwaf wato wanda aka fafe cikin su lu'lu'i wato wani abin nan ne na alfarma dutse na alfarma an fafe cikin wannan fa qultu ma hadha ya jibril sai na tambaye malaka ne ce wannan tabkin kuma fa da ake da waɗannan wato abin nan
tantuna an yi wani tanti wanda aka fafe cikin lu'uli ga suna a gefen tafkin kala hadhal kautsar yace ai wannan shine tafkin al-kautsar Allah ya riga ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tafki tun ma kafin tashin al-kiyama haka kuma hadisin da aka rawaito daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace inna qadra hawdhi wato girman tafki na kama baina ailata wa san'a kaman nisan tsakanin aila da kuma san'a min al-yaman ga su garuruwa ne a kasar yaman yace wa inna fihi min al-abariq akwai wato mududi muda a wannan tafki nawa bi adadin nujumis sama yawan su adadin abin nan taurarin da ke sama ma'ana adadin muda da aka aje dan mummunai su sha daga wannan tafki wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito lafazin Muslim ma baina nahiyatai hawdhi abin da ke tsakanin gebe gaba guda biyu na tafki na yace kama baina san'a wal madina kaman nisan tsakanin garin san'a a yaman da garin madina وبلفظ ترى فيه اباريق الذهب والفضه كعدد نجوم السماء وانا لفظي واتو مودد da aka zube a bakin wannan tafki dan a sha daga gare shi ya kai adadin taurari dake sama wannan dai yana nuna mana cewa Allah ta'ala ya tanaji wannan tafki saboda al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam wadanda suka yi imani da shi malai ci gaba da cewa kadhalahu liwa'u hamdin yunsharu wa tahtahu ar-rusulu jami'an tuhsharu Allah ta'ala ya bawo manzon Allah liwa alhamd wato tuta ta godiya yace yunshar wadda a ranar alkiyama za a bawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa tahtahu ar-rusulu jami'an tuhsharu kuma manzon Allah shine jagora ranar alkiyama baki ɗayan manzanni za su biyo bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan shi za a tashi dukkanin manzanni Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ana awwalun nasi khurujan idha bu'ithu nini farkon wanda Allah ta'ala zai fito da ni daga kabarina idan za a tashi mutane wa ana khatibuhum idha wafadu nini wanda zan tsaya in yi magana a gaban Allah in an tashi bayi wa ana mubashshiruhum idha ya'isu nini kuma wanda zan yi wa mutane albushir idan an ɗebe ƙauna ma'ana mutane an tashe su suna cikin halin ƙaƙanikayi ni ne zan je in roƙi Allah kuma Allah ya amsa roƙona ta yadda zan zo in yi bishara ga mutane cewa Allah ya karɓa za a yi hisabi kowa ya san matsayinsa liwa'ul hamdi yawma idhin bi yadi yace tutar alhamd yabo a wannan rana a hannuna take inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace wa ana akramu ala rabbi wala fakhr ni ne wanda yake mafi daraja mafi karamci a wajen ubangiji na faɗi wannan ba dan karamci ba Imam Tirmidhi yace hadisun hasanun gharib ya faɗi wannan a cikin hadisi Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab ya rawaito daga mahaifinsa Ubay dan Ka'ab Allah ya kara masa yadda daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mithali fin nabiyina manzon Allah yace misali na dangane da annabawa da suka gabata kamathali rajulin bana daran kaman wani mutum ne yazo ya gina wani gida fa ahsanaha ya kyautata ginin wannan gida wa akmalaha ya cika ginin wannan gida wa ajmalaha yayi wannan gida kawa da ado wa taraka minha mawdi alabina sai dai bayan an gama gini baki daya an kawata wannan gida sai aka bar guri wato wanda yake na tubali guda daya mawdi alabina faja'ala an-nasu yatufuna bilbina mutane suna zuwa su ga wannan gida na ado na kawa gida na alfarma suna kewayawa suna waya'jabuna minhu suna mamaki yana burge su wayaquluna mutane suna cewa law tamma mawdhu'u tilka al-labina ina ma a ce an sanya gurbin wannan tubali guda daya ai da gidan nan ya kammala da gidan nan ya cika ya kawata yace wa ana fin nabiyina inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni dangane da ragowa annabawa mawdhu'u tilka al-labina ni ne bigiran wannan tubali din ma'ana ni ne cikamakin annabawa ni ne wato ni ne adan annabawa daga ni magana ta kare dukkan annabawa ni zan cika da su ni ne adan su ni ne kawar annabawa baki daya daga ni magana ta kare an gama aiko annabawa saboda haka manzon Allah yake cewa shine wato na karshe cikin annabawa wanda kuma shine wanda zai zamo wato wanda annabawa za a tashe su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na karshen zuwa kuma shine wanda zai jagoranci a ranar tashin alkiyama
manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idza kana yawmul qiyama, idan aka tashi alqiyama, kuntu imaman nabiyina, nine zan shugabanci annaba baki daya, wa khatibuhum, nine zan yi magana a gaban Allah rana alqiyama. Yace shafa'atuhum, yace wa sahiba shafa'atihim ghairu fakhrin, kuma nine zan yi ceto rana alqiyama ba alfahari ba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, yace hadha hadithun hasanun sahihun gharibun. Sannan malai ya ci gaba da cewa kadalahu shafa'atul uzma, kama haka nan ash-shafa'atul uzma ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, kama kad khassahu Allahu biha takarruma, Allah ya kebance manzon Allah da wannan matsayi domin takarruman girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine wanda zai yi ash-shafa'al uzma, ceto wanda yake mafi girma ranar tashin alkiyama. Min ba'di iznillahi la kama yara kullu quburiyyun 'ala Allahi iftara, Allah ta'ala zai ba wa manzon Allah izini bayan manzon Allah ya je ya yi sujjada, Allah ya kimsa masa mahamida, yabo da sana'i ga Allah, da girmama Allah, da ambato wanda yake a ranar, Allah zai kimsa masa irin wannan yabo da ainihin sana'i wanda ba a taba yabo ga Allah irinsa ba. A wannan rana manzon Allah zai sunku ya yi sujjada a gaban Allah subhanahu wataala, yabo Allah irin yabon da Allah zai kimsa masa. Bayan ya bashi izini ya ce, ya Muhammadu, miƙe ka tambaya duk abin da ke so an baka. To sai manzon Allah ya roki Allah shafa'a na cewa aiwa mutane ainihin wato hukunci, kowa ya san matsayinsa. Wannan ya tabbata a cikin hadisi kamar yadda muka sani. Malaiki ta la kama yara kullu quburiyyin 'ala Allahi iftara, ba kamar yadda wasu ma'abota bautar kabari suke zato ba, ko suke iftira'i ga Allah, suke kagawa ba, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto koda ba da izinin Allah ba. Yace a'a, ba haka abin yake ba, zai yi ceto ne da me? Da izinin Allah. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda zai ceto a ranar alkiyama sai da me? Izinin Allah, sai da izinin Allah. Haka Allah ta'ala yace, Allah yace asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan, tabbas Allah zai tsaida kai a ranar alkiyama, kenan zai tayar da kai, tsaida kai matsayi wanda yake mahmudan, abin yabo shine matsayin da Allah zai bayar na daraja da girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama, wanda shi kadai ne zai je yayi sujjada ya roki Allah, Allah ya amsa masa ayi ainihin wato hisabi ranar tashin alkiyama. Allah ya kebe shi da wannan matsayi din na ash-shafa'atul uzma, na ash-shafa'a al-uzma. Ya zo a cikin littafin sahihaini na Bukhari da Muslim daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ta utitu khamsan lam yutahunna adun qabli, Allah ya bani wasu al'amura guda biyar wanda bai bada shi ba ga wani kafin ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, Allah ya bani wato nasara akan abukan gabana ta jefa tsoro a zukatansu a tafiyar wata guda. Idan manzon Allah ya taso sallallahu alaihi wa sallam daga inda yake, sai Allah ya tsora ya jefa tsoro cikin zukatan abokan gaba tafiyan wata guda kafin ma izo gare su, sun tsorata sun firgita. Wannan Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, Allah ya maishe da kasa gare ni, inji manzon Allah, masjidan, wajen sallah, wa tahuran, da kuma wajen alwala, duk inda kake kai daga cikin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa ayyuma rajulin min ummati, dukkanin mutumin da yake na wannan al'umma, adrakatu sala, sallah ta riske shi, fal yusalli, duk inda yake a duniya zai yi sallah, zai yi taimama da kasar da Allah ya halitta, shine tahur din. Sannan kuma zai yi sallah a duk inda yake, a duk inda yake. Wannan Allah ya keɓanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wannan ainihin wato kyauta din. Sai ya ce wa uhillat liyal ghanaim, Allah ta'ala ya halatta min ganima, wa lam tahilla li ahadin qabli, wacce bata halatta ga wani ba kafin ni, ba wata al'umma da aka halatta wa ganima, cin ganima, a ɗauka a amfana da ita sai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace wa utitu shafa'a, Allah ta'ala ya bani ceto, shine ash-shafa'atul uzma. Wa kana an-nabiyyu, abu na hudu kenan, wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan, manzo Allah yace kuma annabi akan aiko shi ne zuwa ga al'ummarsa, khassatan a keɓe, wa bu'istu ila nasi amma, amma ni an aiko ni zuwa ga mutane baki daya, bal ma Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga aljanu da mutane baki daya, baki daya. Saboda haka wa'annan yana cikin khasa'is da Allah yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Imam Muslim ya rawaito daga
daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli nabiyyin da'wa, kowane annabi yana da roƙo da Allah ya bashi addu'a da Allah ya keɓance shi da ita. Qad da'a biha fi ummati, kuma kowane annabi ya rigaya ya yi wannan addu'a din a cikin al'ummarsa. Yace wa khabbatu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, ni addu'ata na ajeta na tanajeta dan in yi roƙo in yi addu'a ga al'ummata ranar tashin al-qiyama. Ya zo a cikin sahih al-bukhari da muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'wa, kowane annabi Allah ya bashi wata addu'a, wata addu'a da ahli ummatihi, wacce kowane annabi ya yi addu'a ga al'ummarsa. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, amma ni addu'ata sallallahu alaihi wasallam na ajiyata dan ta zanto in roki Allah shafa'a ceto ga al'ummata ranar tashin al-qiyama. Ya zo a cikin sahih al-bukhari da muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'wa mustajaba, kowane annabi Allah ya bashi wata addu'a mustajaba da zai amsa masa. Fa ta'ajjala kullu nabiyyin da'wata, kowane annabi ya rigaya ya gaggauta yayi addu'a ai da Allah ya bashi. Wa inni ikhtaba'tu da'wati, amma ni addu'ata na ajeta na tanajeta shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, domin in yi ceto ga al'ummata ranar tashin al-qiyama. Fa hiya na'ilatun insha Allah ta'ala man mata min ummati la yushriku billahi shay'an, amma addu'ata za na ajeta ne kuma za ta riski mutumin da yake na wannan al'ummatawa wanda ya mutu bai taba yin shirka da Allah ba, wanda ya mutu akan imani bai mutu akan shirka da Allah ba. Duk ainihin mutumin da yake cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu akan tauhidi ba akan shirka ba, to zai shiga cikin wannan ceto, zai shiga cikin wannan addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shafa'a ita ce shafa'atul uzma, wacce Allah ta'ala ya keɓance ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma ita wannan shafa'a din ceto baya kasancewa sai bayan izinin Allah, kamar yadda malam ya ambata, yace min ba'di iznillahi la kama yara kullu quburiyyin 'ala allahi iftara, shi ceto baya kasancewa sai da me, sai da izinin Allah. Gashi hatta ce tan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin hadisi, sai Allah ya ce tashi ka roƙa in baka, ka kenan sai da wa, sai da izinin Allah. Kuma dama Qur'ani ya riga ya faɗa man zallazi yashfa 'indahu illa bi izni, sai da izinin Allah, sai bayan Allah ya yi izini. To in yayi izini, sannan kuma shi Allah ta'ala shi ne zai bada izini na ayi cetan da kuma wanda za a ceta, da kuma wanda za a ceta, da kuma lokacin da za a yi cetan, da kuma lokacin da za a yi cetan. Haka Allah ta'ala ya faɗa, ya ce ma min shafi'in illa min ba'di iznihi, babu wani mai ceto sai bayan Allah ya ba da izini. Ma min shafi'in illa min ba'di iznihi, babu wanda zai ceto sai bayan izinin Allah. Haka Allah ta'ala ya ce qul ittaqul ladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, sai ya ce wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir, sai ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu, babu wanda ceto zai yi masa amfani ranar alkiyama sai ga wanda Allah ya ba da izini a cece shi. Wala tanfa'u shafa'a, ranar alkiyama ceto ba zai yi amfani ba indahu a wajen Allah illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ta'ala ya ba da izini. Haka Allah ta'ala ya ce kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha'u wa yarda, illa min ba'di an ya'dhana Allah, sai bayan Allah yayi me, yayi izini gawa liman yasha'u, ga wanda yaso, wa yarda kuma sai ya yarda da wanda za a ce ta, sai ya yarda. Kaga wannan ayat ta ga me komai da komai. Wala tanfa'u shafa'a, a ranar alkiyama ceto ba zai amfani ba. Kaga an kore amfanin ceton, sai ya ce me, sai ya toga ce illa min ba'di an ya'dhana Allah, sai bayan Allah ya yi izini liman ya sha'u, ga wanda ya so, wa yarda kuma sai ya yarda, kuma sai ya yarda, kuma sai ya yarda. Kaga wannan ayoyin sun rigaya sun yanke magana. Ina ga babu wani wanda zai yi kokonto dangane cewa ranar alkiyama ba a ceto sai da me, izinin Allah. Ranar alkiyama ba a ceto sai ga wanda Allah ya ga dama a ceta din, sai ga wanda Allah ya ga dama
ace ta din domin Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan Allah ya ce wala yatakallamuna illa min ba'di illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla ma'ana ba wanda zai yi magana ranar al-kiyama sai wanda Allah ya bashi izini kuma iyarda yi magana din wa radiya lahu qawlan yayi dada abin da zai fada ne wannan duk ayoyin ga sunan cikin alqur'ani a cike suna bayanin cewa ceto fa na Allah ne mallakar Allah ne ba mallakar kowa ba sai kuma ya ga dama ya ba da izini illa min ba'di an ya'zana Allah ina ga larabcin afili yake sai bayan Allah yayi izini liman yasha'u ga wanda ya ga dama wa yarda kuma sai Allah ya yarda to kenan nawaye ceton a ranar alkiyama na Allah ne kuma sai yayi nuna ikon sa ma ranar alkiyama din sai ya ba da izini sai ya yarda da wanda za a ceta din wala yashfa'una illa liman irtada ba za a yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda kai wannan karanar qur'ani ya gama magana ta ceto ranar alkiyama duk wanda ya zaton sabanin wannan to wallahi ko ya tabe ya kuskure karanar qur'ani ya gama magana akan ceto ceto na Allah ne shi zai zabi wanda ya ga dama ya ce ceci ya bashi izini kuma ya ba da izini ga wanda za a ceta din saboda haka ya kamata mu gane wannan qur'ani ya gama bayani akan abin da ya shafi ceto ya zo a cikin hadisi masu yawa hadisi na shafa'a da suka yi bayani kamar yadda in mun takaita hadisi da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayani game da ceto ranar alkiyama cikin hadisi da dama da aka yi magana na ceto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zai bayan abin nan an tashi kiyama mutane sun shiga hali na kakanuka ranar alkiyama bayan Allah za su rika neman wa zai ceto amma yi hisabi tukun saboda dadewar da za a tsaye cikin wannan hali na kunci da kuma halin wato damuwa a ranar alkiyama mutane za su ce mu nemo su bayan Allah su ce zai mana ceto dan ayi hisabi ma kowa ya san makomar sa za a dunguma aje wajen manyan manzanni da wanda suke da matsayi a wajen Allah amma duk wanda aka je zai ce a yau ba nawa bane har a ƙarshe za a tike a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce ana laha wannan ceton nawa ne ai nawa ne yaje sujjada ya roki Allah Allah ya amsa masa roko ya ce tashi ya Muhammadu roki abin da kake so manzon Allah ya ce Allah zai kimsa masa mahamida yabo da sana'i ga Allah irin wanda ba a taba yabon Allah irin wannan yabo ba manzon Allah zai je yayi sujjada ya fada gaban Allah manzon Allah ta'ala zai ce irfa rasak wa kul yusma wa sal tuta washfa tushaffa tashi miƙe ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka daga kanka wa kul fada abin da kake so yusma za a saurari magana ka wa sal tuta roki duk abin da kake so Allah zai baka Allah ya ce zan baka ya ce washfa tushaffa nemi ceton da kake so Allah ya ce zan baka ceto Allah ta'ala sai manzon Allah ya ce wa annahu yuhaddu lahu haddan Allah ya ce je ka an ware maka wannan je ka ka cece su an baka izini tun daga ceton farko da za a yi hisabi sannan kuma a bashi ceto yanki yana yin ceto ba wai so ɗaya ba ba so biyu ba ba so uku ba Allah zai ta bashi ceto manzon Allah yana yin ceto sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin sai hadisin manzon Allah ya ce yuhaddu lahu haddan za a iyakance mono wasu iya za a iyakance masa wata iyaka fa yadkhulul janna sai ya shigar da su aljanna summa yarja ya koma zuwa wajen Allah haka zai yi ta kaiwa da komowa Allah yana bashi ceto a ranar wannan tashin alkiyama kaje hadisi yana cewa yuhaddu lahu haddan a iyakance to an iyakance maka wadancan je ka shigar da su aljanna haka zai yi tai yana komawa Allah yana bashi damar yayi ceto ya shigar da dayawa daga cikin al'ummar sa gidan aljanna haka za a yi tai ceto bayan ceton annabi sallallahu alaihi wasallama kuma akwai ceton da zai biyo baya malaiki ta yashfa'u awwalan ila ar-rahmani fi fasli al-qada'i bayna ahli al-mawqifi farkon ceto mafi girma kenan ash-shafa'atul uzma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto farko izuwa ga Allah ta'ala dan ayi me ayi hukunci tsakanin bayi dan ayi hukunci tsakanin bayi bainal mawqi ahli almawqifi aw inda suke tsaye a gaban Allah min badi an yatlubu hanna su ila kulli ulil azmi alhudat alfudala bayan mutane sun yi yawo sun nemi ceton a wajen manyan ulul azmi manyan manzanni kamar yadda zo a cikin hadisin shafa'a wato za su rika bin mutane su rika bin manzanni ulul azmi suna cewa ku yi mana ceto ayi hisabi kowa sai ya ce a'a ai wannan ceto ba nawa bane
ku je dai wajen wancan manzon haka har a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo a cikin hadisin ash-shafa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito yace bab qawlihi ta'ala asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda yayi babi ya kawo wannan aya tabbas Allah zai tsayar da kai a wani matsayi abin yabo sai ka hadisi yace haddathana isma'il ibn aban qala haddathana abul ahwas an adam ibn ali qala samitu ibn umara yace naji abdullahi ibn umar radiyallahu anhu ma yaqulu ina tiwa inna an-nasa yasiruna yawm al-qiyamati juthan kullu ummatin tatba'u nabiyaha yaquluna ya fulan ishfa' hatta tantahi shafa'il an-nabi sallallahu alaihi wasallam fadhalika yawma yab'athu Allahu al-maqam al-mahmuda bayin Allah a ranar al-qiyama za su gurfana ma'ana cikin hali na wahala da damuwa kowace al'umma za ta rika zuwa wajen annabin tana cewa ayi mana ceto ayi hukunci ma'ana Allah ta'ala bai yanke hukunci tsakanin mutane har a ƙarshe za a tike wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine zai yi ceto ya roki Allah Allah ya hukunci tsakanin bayi sai yace fadhalika yawma yab'athu Allahu al-maqam al-mahmuda a wannan rana ne Allah zai tsayar da manzon Allah a wannan matsayi abin yabo ranar da manzon Allah zai roki Allah ta'ala yayi hukunci tsakanin bayi bayan dukkanin manzanni ulul azmi kowa ya ce a'a wannan ba ai wannan ba matsayin sa bane manzo Allah idan an je wajen sa zai ce ana laha lalle ni ne mai wannan matsayi ni ne mai wannan matsayi je roki Allah kuma Allah ta'ala ya amsa roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace irfa arasaka ya muhammad wasal tuta washfa atushaffa ka daga kanka ka roki abin da kake so za a baka ka nemi ceto za a baka ceto to wannan khususiyya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama banda wannan malai yake cewa wa thaniyan yashfa'u fi istiftahi daran na'imi li ulil falahi hadha wa hatani shafa'atani kad khussata bihi bila nukrani akwai ceto na biyu da Allah ta'ala ya kebance wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ceton ya roki Allah bayan an gama hisabi bayan an gama komai da komai za a zo ayi wato a tsaya a bakin kofar gidan aljanna ayi tiris ana jira sai manzon Allah ya zo ya kwankwasa a ce wane ne ya ce Muhammadu ne a ce kai aka ce in bude wa wannan kofa kada in bude kowa in ba kai ba shi zai fa za a fara bude kofar gidan aljanna wannan yana cikin khususiyya da Allah ya ware shi da shi a ranar tashin alkiyama Allah ya kebanci manzon Allah da wannan matsayi guda biyu babu wani wanda zai riga yi shi a ciki ashfa'atul uzma da kuma bude gidan aljanna shine istifta' babil janna kamar yadda yazo a cikin hadisi da yawa Imam Muslim ya rawaito hadisi yace haddathana Qutaiba ibn Sa'id wa Ishaq ibn Ibrahim qala Qutaiba haddathana Jarir an al-Mukhtar ibn Fulfil an Anas ibn Malik daga Anas dan Malik Allah ya kara masa da qala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ana awwalun nasi yashfa'u fil janna ni farkon wanda zai ceto a shiga aljanna in ma aka gama hisaban in aljanna za shiga aljanna to fa ba wai kawai an je za a tsaya abu kowa ya shiga abu a sai manzon Allah ya nemi ceto tuku sai ya je farkon wanda za a bude kofar gidan aljanna yace ana aktharul anbiya'i taba'an kuma ni nafi dukkan annabawa yawan mabiya manzon Allah ne na farko da zai je sallallahu alaihi wasallama ya kwankwasa kofar gidan aljanna a ce wane ne ya ce Muhammadu ne a ce ai kai aka cewa kada mu bude kofar nan ga kowa farko in ba kai ba sannan a bude masa annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda zai sanya kafarsa gidan aljanna sallallahu alaihi wasallama Anas dan Malik ya rawaito hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana aktharun anbiya'i taba'an yawm al-qiyama nabi kowa yawm mabiya ranar tashin al-qiyama wa ana awwalu man yaqra'u bab al-janna ni ne farkon wanda zai kwankwasa kofar gidan aljanna a bude masa haka nan Anas dan Malik ya rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ana awwalu shafi'in fil janna ni farkon wanda zai ceto dan a bude kofar gidan aljanna yace lam yusaddaq nabiyyun min al-anbiya ma suddiqt babu wani annabi da ya samu gaskatawa yawan mabiya iri na inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa inna min al-anbiya'i nabiyyan ma yusaddiqu min ummati illa rajulun wahid cikin annaba akwai wanda mutun ɗaya ne ya gaskata cikin al'ummarsa amma nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa yawan mabiya ranar tashin al-qiyama yazo a cikin hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ati babal jannati yawm al-qiyama zan zo kofar aljanna ranar al-qiyama fa astaftah sai in kwangwasa kofa fa yaqulu al-khazin sai wanda yake tsaron kofa aljanna yace da ni man anta waye kai fa aqulu muhammad sai yace muhammadin sallallahu alaihi wasallama fa yaqulu bika umirtu la aftahu li ahadin qablaka
kai aka umarce ni kada in bude kofar nan ga wani sai kai da farko saboda haka manzon Allah sallama ya samu wannan khususiya guda biyu shine babban ceto a shabatul uzma da kuma ceton a bude kofar gidan aljanna ma tukuna yan aljanna su shiga aljanna wa thalisan yashfa'u fi aqwamin ma tu ala dinil hudal islami abu na uku Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah ceto ga wasu mutane ma tu ala dinil huda da suka mutu akan addinin musulunci na shari'a al-islam addini na shari'a addinin musulunci wa awbaqatuhum kathratul athami mutanen da yawan zanuban su ya jefa su fa udkhiluna rabbi dhal ijrami aka shigar da su gidan wuta saboda laifofin kansu an yakhruju minha ila aljinani manza Allah zai musu ceto Allah ya fitar da su daga wuta a shigar da su aljanna bi fadli rabbil arshi zil ihsani da falalan ubangijin al-arshi ma abocin ihsani wannan ma yana cikin ceton da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan babban ceto al-uzma domin ayi hisabi ga mutane ceto na biyu abu da kofar gidan aljanna ceto na uku akwai masu imani waɗanda suka mutu da kurakurai da zanubai har zanuban suka jefa su cikin wutar jahannama manzon Allah sallama zai musu ceto yana cikin ceton manzon Allah na uku sallallahu alaihi wa sallama dan a fitar da su daga gidan wuta shine fadin malam wa thalithan yashfa'u fi aqwamin ceto na uku ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam zai fitar da wasu mutane ma to ala dinil hudal islami sun mutu akan addini na shari'a addinin musulunci wa awbaqatun kathratul athami amma yawan zanuban su ya jefa su fa udkhiluna rabbi dhal ijrami har suka fada wuta da wannan laifin nasu an yakhruju minha ila aljinani zaman zan Allah zai musu ceto a fitar da su daga wuta a shigar da su aljanna bi fadli rabbil arshi dhil ihsani da falala Allah ubangije ma abocin ihsani wannan shine mataki na uku daga cikin matakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto shi ma wannan ya tabbata a cikin hadisi masu yawa saboda yanayin lokaci zamu dakata insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa sai mu karanta hadisi wanda ke tabbatar da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga waɗanda suka fada cikin wuta saboda lifukan su cikin ma abota imani manzon Allah zai roki Allah Allah ta'ala ya bashi ceton su a fitar da su daga wutar jahannama Allah ya shigar da su aljanna ya Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar tashin alkiyama Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu Allah ka karba ayyukan mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum.